To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyina wa habibina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi wanda gwada mana nan rana ta Juma'a wadda take 12 ga watan Ramadan 1445. Muna godiya ga Allah gwada mana wannan rana. Insha Allah gobe an jima da marice za mu je wurin tafsir a yi ɗoka a watsa saboda al'umma su amfana kuma su ɗan fahimci abin da ake son a fahimta. Muna roƙon Allah ka sa cikin wannan azumi ka sa muna cikin wannan zaɗaitawa a kai mu aljanna, kada Allah ka sa mu ji da kukan wuta darajar shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a insha Allah an jima za mu yi ƙoƙarin yaɗawa kuma za mu yi ƙoƙarin fastin kowa zai gani da yadda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.